ganni da ka ganni albani dinnan ni to cikakken engineer ne first class material karkashin Microsoft dan haka ko daga America aka turo kurayen injiniyoyi na computer to sai an sa su sun bugo mun wayan sun sauka Lagos ko Abuja ko makamantan haka za a zauna to gashi sun zo aiki to menene zan ce yaya zan ce shi yasa an kaje gaban gida na za ga company ne nake ginawa daga can gaba na taso daga Abuja na dawo nan duk wannan ko da'awar da Abubakar Gumi ya ta mana ne ta Qur'ani da hadisi sai kan mu ya waye muka zama mu ne yan boko mu ne yan arabiya muna da degree muna da digirgir muna dingirewa cikin mu akwai professors mun iya kasuwanci duk inda ka jefa mu a duniya mu ba gidadawa bane duk wannan da'awar karatu ku kiyaye karatu ina tabbatar muku yanzu akwai iri na guda 500 product din Abubakar Gumi Isa Ali Ibrahim yaro ne karami kanin mu amma yanzu yana ina Ingila me yake a Ingila PhD yake akan computer science product din Abubakar Gumi ne Isa Ali Ibrahim Pantami yaro ne dan karami mahaddacin Qur'ani mahaddacin hadisi na fara lissafa maka irin mu product din Abubakar Gumi ne dan haka yau in ahli sunna za su kafa jami'a a Nigeria ba mu buƙatar kowa mu ahli sunna